To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu mai kallo da sauraro barkanka da sai kasancewa da mu cikin shirin Duna na Barkin Sambo wadda muke tare da shi Profesa Aliyu Ibrahim Kankara masani ƙwararre akan harkar tarihin Shata wadda kamar yadda muka alkawarta ga shirinmu na baya ina jin Prof muna birnin Kano inda za a aurar da takarda da aurar da 'ya'ya 12. 'ya'ya 12 za a so Ado Bayero Ado Middle ba saboda shi dan boko ne sai suka karkatar da al'amarin suka nuna ba su so su inu caji su Hamisu sarkin kiɗa nan su Musa Dabalo ka san su ne makaɗan da Kano a lokacin ba su a ɗauko Shata ba su a